Jiya wani ɗan damfara ya zo shagon wani mai POS sai ya ce masa ya cire mishi 70,000. Sai ya cire 70,000 ya bashi, yana miƙa mishi sai ya dawo da 70,000 ɗin sai ya ce riƙe bari in cika maka 50,000 sai ka sa min 120. Da ya cika mishi 50,000 shi kuma mai POS ɗin sai ya ƙirga iya 50,000 ɗin yana tunanin 70,000 ɗin da ya ba mai POS ɗin mai cire kuɗin kenan. Yana karɓa sai ya tura mishi. Bayan gayen ya tafi ya ɗauko kuɗi ya duba sai ya ga wannan 70,000 ɗin da ya bashi kowanne ta koma 5,500. Instead of 10,000 sau bakwai kaga 70 sai ya zama ya dawo 5,500 sau bakwai. Ya zama a cikin kuɗin shi wancan gayen ya cire 35,000. Ya zama cewa ya zo da wasu kuɗin bayan cire wannan 70 ɗin. Ya zama yana bashi 70 ɗin sai ya switching ɗin shi ya canja shi da wancan mai 5,500 ɗin instead of 10,000 sai ya dawo mai da shi a matsayin riƙe wanda ka bani nan kawai bari in ciko 50,000. A haka ya cuce shi naira 35,000. Don haka masu POS gaskiya sai ana kiyayewa. Kuma ko da kai ka ƙirga kuɗi ko kai ka ba mutum kuɗi, in dai kuɗi ya shiga hannun mutum ya dawo da shi kawai ka ƙara ƙirgawa. Akwai kuma wanda su kuma suke zuwa sai mutum ya zo ya baka kuɗi ka ƙirga, sai ka gama ƙirga kuɗin akan cewa za ka tura mai sai ya ce ai babu account number, sai daga baya kuma sai ya ce maka ba a turo account number ba, ba ni kuɗin. Kana bashi yana sa kuɗin a jaka sai ya ce account number ya shigo. Kai wanda ka gama ƙirgawa sai ya canja maka da wasu. Don wani ma da aka mishi ya ƙirga kuɗi 1,100, 500. Daga ƙarshe tsakiyan duka naira 100 ya canja mishi da shi. Sai ya zama iya gefe da gefen ne kawai 1,100. Haka yayi ya damfare shi. Don haka tsakaninmu da kwastoma in dai ka riga ka ba mutum kuɗi yana dawo maka da shi ko da kai ka bashi kawai ka ƙara ƙirgawa.